Kai, amma fa garin nan ba ƙarya. Gaskiya da zan samu tsaleliyar budurwa ba zan daina zama a garin nan ba kai. Kalle fa birni iya wuya. Kai gaskiya wannan harkar ba ƙarya, dole zan zo nan ko ba gida ma zan samu nawa. Ina ma a ce ni ɗan garin nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam tambaya nake ni ba kuwa ce. So Allah sana sani. Na kike tambaya ne? Wallahi malam shasha nake so in ji. Shasha? An dai shasha ne kin kawo shasha. Idan kika bi nan haka dan. Idan kika bi nan. Duk sai dai wai. Kika bi nan haka kika zo nan akwai wata kwaya za ki shiga haka. Yare mumuman. Haka za ki shiga. Ai malam kana taba ni haka. A ina na taba ki shashi kike nema kuma shashin zan nuna miki. Na ce maka shasha nake so in je kuma na gani kana nuno ni. Wannan abin da ne na taba ki ne? In dai shasha ne. Nan ni kanka na din ma shasha ne. Me kike nema a wajen shasha? Kaman ya kai ne shashan? Yes. Ba sunan mutum ba sunan anguwa ne ba sunan gari ne. Ai abin da nake ga miki ni ne shashan, kalle ne da kyau. Malam ka san shashan ko baka sani ba? To gaskiya maganar gaskiya yanzu duk ba wannan ban gaya miki gaskiya magana shine ni kanka na yanzu awa ta ɗaya da sauka a garin nan. You be mumu, you call other people mumu. Awa ɗaya kuma? Awa ɗaya kuma da zuwan ka shine ke tambayan ka yubi mumu. Yare mumuman. Aha, ai an kawo gida kuma wannan. Mumu fa kika ce? Ai wannan babban abokina ne. Photo. Kwanan nan mamarsa ta kora sa zuwa ƙauye. Ba neman sa kike ba? Ai yanzu kuma ni ne mumun tun da shi ya koma ƙauye ni da ni zaki zauna ai kuma. Mumu? Anya mumun nan fa kai gaskiya wannan yare ba no. Gaskiya zan koma school. You think say they wise?